Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun. Amin wa alaika assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Mai girma Zakallazi ko in ce mai ciyaman na wannan kamfani mai gudanar da wannan ayyuka, yau na ga ka zo mana da sabon wani design wanda kuma abin ya matukar bani mamaki. Ni kaina abin ya burge ni yadda na kalli design din da ka zo da shi, sai nake so in ga ba tare da ɓata lokaci ba. Na san da yawa mutane za su so su ga ya ake ka tsara wannan abun, ko kuma ta wannan hanyoyi ake bi don ganin in za a gudanar da wannan abun. Wannan dai shi ne ake kira patchwork. Patchwork ɗin ma mai lasisi, ga shi patchwork ga kuma tattara. Zanin gado ne patchwork da shi, as you can see ga shi ne patchwork. Bayan an yi patchwork ɗin kuma ka zo ka wasu tattara. Ok, idan na fahimta nan duk wani design ne da aka sa a cikinsa kenan? Design ne da aka yayyanka shi sannan kuma aka zo aka haɗe. Kai, fantastic. Kai, gaskiya abin ya mutukar ƙayatar da ni, duba da yadda na ga abin ya burge ni. Kai, kai, fantastic. Kai, masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Oh, kai, wow. So, Malam Zakallazi, ina da so da Allah ɗan yi ma wasu tambayoyi. Idan ba damuwa, ina so da Allah ka bani amsa su. Kamar shi wannan, idan mutum yana iya kawo kayansa a haɗa masa ne, ko wani ya tsarin abin yake, nake so ka sanar da mu. Shin kana yi ne ka sayar, ko kuwa a'a ana kawowa ne mutum ka yi masa aiki ya biya, ko kuma wani abu samtin? Nake so to mu ji ƙarin bayani daga bakinka. Duk biyun ana yi. Idan mutum yana so complete kawai ya zama ready made kawai sai za ka yi, muna iya haɗa ka zo ka same shi a sayar. In kuma kayan ka za ka kawo mu ɗinka maka a matsayin mu na kamfani, za mu iya ma bayanin ga yadin da muke bukata, adadin yadi kaza muke bukata. In kana bukatar wannan patchwork in a complete din kake so kawai ka zo ka ɗauka a cikin ledarsa, to wannan ma duk yana iya faruwa. Na'am, da to ana yin daidai ne, ko kuwa kawai dai sai dai sari, ko kuma sai dai irin kamar dozin? Iya kudin ka iya shagalin ka, ana yin daidai. Kenan har masu daidai suna da damar da za su iya sawa su saya. Masu sayan daidai ma za su iya zuwa su saya. In kuma dozin din ma kake bukata daidai ana yi. Na'am. To kamar a ina ake samun wannan aiki kenan, ko in ce ina ake samun wannan kayan naka? To gaskiya yawanci dai in ka bi ta YouTube ɗina shine zaka iya samu na. Idan ka rubuta Zakallazi Hausa TV, za ka same ni a Zakallazi Hausa TV ko Zaka Mai Zamani TV, ko kuma number waya ta 070 31 58 29 93. Na'am. Ina nan a Goron Dutse, Yalwa. Ok, to idan aka bibiya ta YouTube, akwai adireshi da kake ajiyewa wani mutum zai iya bibiyar ka ta nan? Akwai number wayar ka da dukkanin wani information da mutum zai iya samu ta nan? Idan ka shiga YouTube ɗin ta akwai wannan adireshin za ka same. Ok, to me sunan YouTube din naka? Sunansa Zakallazi Hausa TV. Akwai kuma Zaka Mai Zamani TV. Ok, da a cikin wayannan tashoshin naka idan aka shiga duk za a samu wannan ayyukan naka? Za a samu ayyuka na da kuma bayanai na duk a ciki. To alhamdulillah, masu kallo kuna jin mu tare da Zakallazi, shahararren maɗinkin zanin gado da kuma sauran abubuwa na zamani, ko kuma in ce masu mutukar ƙayatarwa da kyawun gaske. Kamar inda ya sanar ga dukkanin mai buƙatar ɗaiɗai ko sari duka ana yi. Sannan baya da haka, idan kana buƙatar ƙarin bayanin sa, za ka iya neman sa akan YouTube ɗinsa Zakallazi Hausa TV, da kuma Zakallazi Mai Zamani, da kuma Zaka Mai Zamani, Zaka Mai Zamani TV. To masoya, duk wani mai bukata zai iya shiga wannan YouTube, ko kuma wannan namba da ya karanta, za ku iya neman shi da tashi. Zakallazi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku wasu shirye-shirye irin na wannan abubuwan, kamar yadda kuka ga mun nuna muku wannan. To a duk lokacin da muka samu wani sabon design ko wani sabon design, za mu dinga zuwa muna ɗaukowa insha Allah, muna kawo muku dan ganin yadda abubuwan suke wakana. Gashi nan kun gan shi? Kun gan shi? Kai, abin ya burge ni. Wannan ai mata ya kamata ku yi rigima akan wannan. In ba yan samarinku ba saya muku irin wannan ba, ku ce ku ba za ku yadda ba.
gaskiya. Dan ni ma yanzu dan tunda naga wannan sai na saya wa amaryata na tafi mata da shi, hankali na zai kwanta. Dan na san in dai ta ga wannan ba kwanciya hankali, abin yayi mutukar ƙayatarwa. Kai muna godiya Zakallazi, Allah ya shige gaba, Allah kuma ya taimaka. Allah ya taimaka. Sai masu kallo ku kasance da mu a cikin tashar mu mai suna Zakallazi TV ko kuma Zaka mai zamani TV. Muna muku godiya sosai da bibiyan mu da kuke yi, da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Muna godiya. Masha Allah.